bawan Allah gari rabi a ba kalle ka san me kai bari kawai ka san me baro a ban sani sai ka faɗa ba abin da ke damu na zuciyata faɗa mu wannan rai dije da dije baban ta mai kudi ba dije ka je so dije nake so so me mai ka faɗa wallahi ina bala'i san ta mun baban na kai na fuskanta akwai damuwa kai dam ka san ido a kwabo ne gaskiya kam burin yi kawai ka zo ka ce mai gari ba tun abin da ya tara abin so ke ce mai bani a to ka san ai yanzu masu kuɗi sun fi marasa san kuɗi kai abin yana damu na sosai to ya yanzu za mu je mu raka ko kunta ina kunta ki jan mana Allah ya sa garka sai garka amma gaskiya ni ko mai mai to tsoron me za ka ji a ke ye ni ai ga ni Allah ya saboda baba ya da ya ce shi gaskiya zai raba ni da ko ba a'a baba na daman ya ce zai raba ni da jaraban da ke la ilaha illa amma me yasa mai da ni a ya ce to baka da kuɗi kuma ni mai kuɗi gaskiya zan aura ba la ilaha amma wannan baban naki bai san ni ba da a ce ya san ni ya san irin arzikin babana da bai faɗa ka ba amma take je yana gida yana ita mai bayan sallama garba zo ya same ni saboda in tela mai abin da ke faruwa kai ya kamata a ce karka ni gun baban yarinyar nan da gaskiya ni ba zan je ba ye ba za ka ba samu dai kawai na taɓa ka ba za ka ba ba zan samu dama ba ba mu ni ban karasa ko a to shi ke to shi ke yanda muke zaki zan ga maka ka ga na ka doka kenan ka ga salamu alaikum Sun je in yi sallar la'asar kada. na gajiya Ina ga wani ce waye kai wajen wa ka zo. ni ne saurayin biye Dije? biye Ba na raba ka da ita ba. alhaji Allah Kullum kuna jikin bango sai ka ce kalangaru. ba haka bane alhaji bayani zan Ka yi wani dan wuya kaman kwalbar ko. Ka dijan. alhaji ba ka san da bane To alhaji bari ka ji tsaya. An ce baka da ko sisi kuma baka da sana'a. Waye ya ma? Ba zan bayar da ita ba sai ga mutumin da yake da aiki. waye ga ma Mutane suna faɗa a gari. duk wanda ya ga ma Kullum kana bakin layi. duk wanda ya ga ma ƙarya yake To ina jin ka. saboda ni a garin nan gab baba na buƙawa kuɗi da best idan kana yawa a cikin gari ba ka gani abu no percent No percent. ba A ni ba taɓa gani ba. ka gani to percent ba Amma na ga ana rubuta percent. to kaga percent Ina ganin percent. Allahu akbar yake an zo gurin in ka gano da percent ai ni din ne sanan ka gane wannan kayan da gane wannan sunan kayana ne Dan kuwa haka ne kai yace ta aure ta. sannan fatin nan gaba da lissafi. ban gaya maka ba ai wannan kaɗan na gaya maka Okay, to ina jin ka. sannan gida a garin nan inda gida da akwai rufin kwano ka sai Na san rufin kwano ne wannan. inda gida akwai rufin kwano to gidan babana ne Har da wanda. batin nan duk wata mota da gani inda akwai glass a jikin mota ko yake motar ba Ci gaba. an din da gano da no parking filin ubana ne Wannan fili ko a ina ko a ina yake ina gani ina gaya ma ina gaya ma ina gani ina gaya ma zo mota ita ce mai kawo ka ba sa tsaro mota ita ce mai kawo sun kara mana abin da suke bamu ka ba sa wallahi dama mai lokaci ita ce ne kai. Mai lori ita ce ne kai. ba